sake fitowa ba. Shigo Asika ta shigo mu shigo kokari bai kama da rago ya tambaran Aunty Zi na bugo gyara gaba gyara baya tafiya muje Aunty Zi Taraba muke zabi mata da maza a gida waje Aunty Zi Taraba mun kama daki da cikin sauri mu bararraje Aunty Zi Taraba a Taraba na da sai ginin toka ya rugurguje Aunty Zi Taraba duk wanda bai zo ba na ce za a yi babu shi Aunty Zi Taraba mu ne ke da tsoka wajen tozo mun barkashi Aunty Zi Taraba azama da ramshi hakori sai da su da shi Aunty Zi Taraba mata maza na faɗa muku ga wani arashi Aunty Zi Taraba na sanatar mu sabuwa ƙuriya mai kashe akushi Aunty Zi Taraba a Taraba na da manyan dace ga wata jaruma Aunty Zi Taraba a gida gida Aunty Zi Taraba yaran gida Aunty Zi Taraba sai yar gida Aunty Zi Taraba ba gargada Aunty Zi Taraba a gida gida Aunty Zi Taraba tafiya mu je Aunty Zi Taraba mai magana daya Aunty Zi mai Taraba kola tinubu Aunty Zi mai Taraba kashin shettima Aunty Zi mai Taraba oloremi tafiya mu je mu zakanya mai farin hali mu dai muna a nan tare da ke guri asbaba masu kan waka ne da hanzari da mawallafi na jam'iyya na gano mayaki na jam'iyyar APC guri mai waka kamar ruwa ya azo haka da wuri a Taraba na da muna tare da ke guri mamar mu ta iya ta huta da hanzari dara ka je ka huta aikin kaman gari ba armashi siyasar ta ka gaba ke na hangi wani yaro ma na shigo bai san wuta ba sai ya taka ta ya gari da ku ba sa shawara kar ya fito da hanzari a Taraba na da kawai mama muke farin gari sai Aunty Zi Taraba sai Aunty Zi Taraba sai Aunty Zi Taraba asbaba ne da waka gaba Aunty Zi Aunty Zi Taraba ga alkhairin cikin jama'a ta zo Taraba na ji muka samu sare mu raka mu je mu yi sauraro da kin saya sanata gairan ba za ya sake fitowa Aunty Zi Taraba ga alkhairi cikin jama'a ta zo Taraba na ji muka samu sare mu raka mu je mu yi sauraro da kin saya sanata bera ba za ya kara fitowa ba Aunty Zi Taraba ga alkhairin cikin jama'a ta zo Taraba na ji muka samu sare mu raka mu je mu yi sauraro da kin saya sanata gairan ba za ya sake fitowa ya rabbana ka tambayi shi har wanda ba shi da mai sarkin da ya yi bishiyar gamuji har yanzu an rasa mai cin mai yau ba kamar kullum roƙo ni dai nake ka yi mun komai rana dare ka raba ni da sharrin makiya daurin barmai kowa ya zo ya ci sako na zan na zo da shi shine daidai Allah ka ba mu abin da muke nema ba za mu yi wasa ba Aunty Zi Taraba ga alkhairin cikin jama'a ta zo Taraba na ji muka samu sare mu raka mu je mu yi sauraro da kin saya sanata gairan ba za ya sake fitowa kan hadarin sama ya taso ka farin ciki gun mai noma daɗin gani a cikin yanci sa'a ga wanda yake nema gagarumar nasara ce gun mu Taraba na da tafiyar girma samun kamar Zainab ai mai shimfiɗa mana tabarma mai shimfiɗar fuska ce ba ta so ta gan mu cikin fama Allah ka yi da nufi da zamo sanata ba za mu ci dusa ba Aunty Zi Taraba ga alkhairin cikin jama'a ta zo Taraba na ji muka samu sare mu raka mu je mu yi sauraro da kin saya sanata gairan ba za ya sake fitowa kowa ya tashi ya fara shiri ga Aunty Zi Taraba ta zo jirgin da za mu bi jirgin Nuhu tana jiran mu duka ta zo girkin mu ya tafi sai Cilami ya tafi da rashin kallo mai so ya hau jirgin tsira ga shugabar tafiyar ta zo mai ba mu sabon tuwo asali gami da miyar dozo zaɓin mu zaɓin Allah ne ba za mu canza tunani ba Aunty Zi Taraba ga alkhairin cikin jama'a ta zo
ga gidan kowa. Sanyi ka kau da zufa a cikin tafiyar farar mace mai baiwa. Sha tambayar jama'a wai yaushe za ta zo da wuce giwa. Mai kwaliti da yawa karfi na jiki da zuciya sai kalwa. Taraba na da nasara ta zo sai godiya a gidan kowa. Aunty zai ku faɗa musu ta isa ba abin a sake cewa. Aunty zai Taraba ga alkhairin cikin jama'a ta zo. Taraba na ji muka samu sare mu raka mu je mu yi sauraro. Da kin tsaya sanata ɗayan ba za yi sake fitowa Ga ba. sanatar da in ta ci zaɓe nan ne za mu samu gurin kwana. Hanya ta bar rike taya bai shanya ya san darajar rana. Sai zuciya ta yi sanyi duk gumu da na shiga kuna. Allah ya kai mu gaci na san kun gane duka bayanai na. Murna idan ta tsaya tamkar ranar biki da natin suna. Taraba natin muka samu tsare mu raka ba za mu yi gezau ba. Aunty zai Taraba ga alkhairin cikin jama'a ta zo. Taraba na ji muka samu sare mu raka mu je mu yi sauraro. Da kin tsaya sanata ɗayan ba za yi sake fitowa Allah ba. ya kai da mu ga harawa dan su je su ci haka si wanka. Malam yawa sauka dan neman nasara a gurin yanka. Boka ka daina zigi kan karya karka kunya ta kungirka. Mun samu mai jin kan jama'a Zainab ta ce kada mai kuka. Inda ta zo matsala ta kare tunda dai ita ce gwaska. Zainab uwa mai tausayin jama'a ba za ta butulce ba. Aunty zai Taraba ga alkhairin cikin jama'a ta zo. Taraba na ji muka samu sare mu raka mu je mu yi sauraro. Da kin tsaya sanata ɗayan ba za yi sake fitowa ba. Mai sanya zo ya ci alkhairi ga inda za a yi markomai. Ga tushiya kuma ga reshe ga arziki da yawan maimai. Hatsi ya leka gidan kowa mai yi idan ya yi zanyi mai. Ka zahiri ku taho mu rike an tun mu kar mu rike waiwai. Kofar ruwa kofar iska kofar da za mu bi daidai. Sana burge jama'a kowa na san ki ba da gazawa ba. Aunty zai Taraba ga alkhairin cikin jama'a ta zo. Taraba na ji muka samu sare mu raka mu je mu yi sauraro. Da kin tsaya sanata ɗayan ba za yi sake fitowa ba. Zaɓin kwarai sanata Zainabu Allah ya ba mu tudun tsira. Mai gaskiya mai adalci an mu za mu bi mai shura. Hanya ta kai mai gida na ce hayya kare a wuyan kura. Karyar magauta ta kare motar su ta kashe mai gyara. Sha tambaya sha nema sa'a kin wuce ta gaban saura. Ta kowa ce mata da maza ba za ta ki kowa ba. Aunty zai Taraba ga alkhairin cikin jama'a ta zo. Taraba na ji muka samu sare mu raka mu je mu yi sauraro. Da kin tsaya sanata ɗayan ba za yi sake fitowa ba. Ranar da za mu ga alkhairi ranar shigan ta cikin fili. In ta zamo sanata roba ce za ta shiga gaban kwali. A hankali mu wuce daga nan kasa sai a gamma a can koli. Shukar ta fara fito halinta na taimako ya fito fili. Mun daina bin bago mai yin tafiyar slow a cikin gwalli. Ga macen da ta kau da maza na san ba za ta ji tsoro ba. Aunty zai Taraba ga alkhairin cikin jama'a ta zo. Taraba na ji muka samu sare mu raka mu je mu yi sauraro. Da kin tsaya sanata ɗayan ba za yi sake fitowa ba. Aiki ya fara zuwa romo banda za mu sha shi maza mata. Jari da kayan yin sana'a mata su bai wa maza rata. Ga tallafi da yawa kowa dai anti za ta yi murgata. Ni ma ta ce in shigo in karba har na karbi na mamata. Allah ya yi da nufi sanata zinariya wuce mai tsinta. Saura riski wuce ofis makiya su ce miki sun tuba. Aunty zai Taraba ga alkhairin cikin jama'a ta zo. Taraba na ji muka samu sare mu raka mu je mu yi sauraro. Da kin tsaya sanata ɗayan ba za yi sake fitowa ba. Ke ce kadai waraka hajiya Zainab ki na yi mana alfarma. Ki za ki zama sanata mun gama yin shiri haka shafa ma. Du masu ja da hakan sai dai mutuwa su sa su cikin koma. Mai tausayin jama'a ba mai yin hasadar haka sai kurma. Kana makaho amma fannin gaskiya da sanin girma. Debuna bayan ZAI ba gudu ba ja baya. Aunty zai Taraba ga alkhairin cikin jama'a ta zo. Taraba na ji muka samu sare mu raka mu je mu yi sauraro. Da kin tsaya sanata ɗayan ba za yi
siyasa ya zama dole na yi maka wake. Tafiya mu je mu furazan zaka kuma ka karya marake. Mataimaki na kasa kashin shanti magai da na Borno. Makiyanka yan hasada na sanya idan suna barkono. Kashim Shatima muna bayan ka mu je zuwa dan Borno. Sannata Olure mi Tinubu aikin ki na burge ni. Renew abu da kike a kasa aikin ki na nuna ki. Mrs. Tinubu Olure mu je zuwa da mama. Mrs. Kashim Shatima anana kina cikin tafiyata. Ko da a yau ko gobe ashe aikin ki ke nuna ki. Mrs. Vice President na Shatima babbar mata. In fati ciyaman APC tafiyar ka ta burge ni. Deputy fati ciyaman not APC babbar gayya. Deputy Senate na President Baba Barau na burge mu. Mu kira ministan mata dan ita mata na burge mu. Iman Suleiman na zo dan na yi gaisuwa babata. Ga minista regional development ma yana burge mu. Sai uba mai gari ai aikin ka kawai yana nuna ka. Minista na tsaro Badaru Abubakar na nawa. Ministan noma Habu Kyari kwarai hakan mun gamsu. Mrs. Bilkisu Habu Kyari kina cikin tafiyar mu. Wakar yar iyan gasal tafiya mu ga daidai sai mama. Sarauniyar sarki na dawakin muri babbar mata. Deputy National Women Leader a ƙasa kina burge mu. In lamba biyu a cikin mata na ƙasar mu babbar mata. Lamba ɗaya a arewa gabaki ɗaya babbar mata. Aunty nake da kira ni ne S baba mai waƙar nan.